أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a duniya barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake kasancewa da mu wannan gida namu na Malam Mai Yankan Wuƙa TV. Yawwa yau ma dai kaman kullum inda muka saba kawo muku manya-manyan asirarraka a gidan wannan gida namu na Malam Mai Yankan Wuƙa TV. Shine yau ma muke ɗauke da wani babban mashahurin asiri na mallaka mai zafin gaske wanda Allah ya sa ya jaraba, da wadda suke taimana fatan alkhairi na ƙasa da wanda suka ɗauki alkhairi a wannan gida namu suka aikata suka ga alkhairi, da wanda kuma suka ɗauki amanar aikin suka danka a hannunmu muka aikata suka ga alkhairin suke fatan alkhairi. To mu ma mune muku fatan alkhairi da fatan kuna nan cikin ƙoshin lafiya. Idan yau ne farkon zuwan ku wannan gida namu, ku danna mana subscribing ta yadda da mun ɗora wannan karatuttuka irin namu za ku rinƙa gani kuna ɗauka kuna amfana, har ku amfanar da wasu. To game da wadda yake fama da matsala irin ta mallaka, kana son budurwa kullum jiya yau kana ta faman ƙoƙari kana ta faman yaƙe-yaƙe a kanta, kaga ya za a yi hankalinta ya juyo inda kake, to insha Allahu damuwarku in Allah ya yarda Allah ya kau da ita. Bijahi sayyidil wara sallallahu alaihi wasallam. In dai wannan ce damuwarku insha Allahu Allah ya kau da ita, tunda ga Malam Mai Yankan Wuƙa TV ya zo. A san akwai wanda kuna neman aure sai magana ta yi nisa, daga baya wani ya zo shigo ya lalata muku shiri, ko kuma kana neman aure ko kuma kuna tare ne da mace, rahin mutunci iri-iri ya rinƙa shigo muku ciki, kuna samun matsaltsalu a cikin zamantakewarku. To insha Allahu ko wani ne yi muku ƙulle-ƙulle yi muku binne-binne a ciki, to insha Allahu daga ran nan yau in dai Allah ya yarda kun gama wannan matsala taku. Yanda ake aikata wannan babban mashahurin lakanin asiri na mallaka, wannan hatimi da muka ɗora muku to shi ake rubutawa. Idan an rubuta shi ƙafa 7, amma kowace takarda daban-daban ake rubuta ta, sai ka samu kuma ƙaramar takarda sai ka rubuta sunan wacce kake so ka mallaka a jikin takardar. Idan ka rubuta sunan wacce kake so ka mallaka a jikin takardar, sai ka zana hakuri, ma'ana ka sa ta aka yi cycle, ya zama na sunan ka sa shi a tsakiya, sannan sai ka sa naka a saman wannan cycle ɗin, shi kuma baya cikin cycle ɗin sai ka naɗe ƙaramar laya. Idan ka naɗe ƙaramar laya da shi, to za ka yi shi ma haka guda 7. To idan kai su haka guda 7, shi kenan sai ka daman ka rubuta wannan suma takardu daban-daban guda 7 wannan katimi namu. Yawwa sai ka je ka samu manyan zakaru guda 3, zabo guda 3. Idan ka samu zabbi 3, zakaru 3, sai ka samu agwagwa ita ce cikon ta 4. Yawwa to wannan suna daga wannan layoyi ƙanana guda 7 da ka rubuta, sai ka sa kowanne ɗaya a cikin bakin wannan abin da za ka yanka, sai ka yanke su gabaki ɗayansu guda 7. To kayan su ake da buƙata. Idan ka sa, sai ka zo gun da jinin sai ka babbaɗa masa gishiri. In ka sassa masa gishiri gun da jinin, shi kenan saboda jinin ya tsane. Sai ka zo sai ka sa shi a cikin leda saboda kada jinin ya ɓata wannan hatimin. Sai ka naɗe, sai ka ɗora kowanne akan wannan tsakiyar da kaga an zana baƙi. Shi kenan sai ka naɗe laya, sai ka yi layoyinka guda 7. Sai ka je ka samu babbar kuka, bishiyar kuka, sai ka tona gindinta ka tona rami. In ka tona rami sai ka yi bismillah ka zuba, ce ya Allah wannan yanka da na yi hadaya ce ya Allah. Allah ka dafa min akan lamarin wance, Allah ka juyo min da hankalinta, duk juyi ba ta samu sukuni sai ta neme ni. Sai ka mai da ƙasa ka binne. In ka mai da ƙasa ka binne, za ka tsaya ne a wannan gun ka karanta Yasin ƙafa 7 dumu binu, shi ka ce wance ki zo inda nake. In kuma akan wani kake yi, ya ce wance ki zo gun wane. Haka za ka ja dumu binin za ka karanta haka. To insha Allahu in ka dawo gida sai a zo a samu wannan nama a gyatta, a raba shi sadaka wa dukkan wanda ya samu, ba wai sai yara ba, ba kuma wai sai manya ba, duk wanda ya samu ka kammala aiki. Wassalamu alaikum warahmatullahi.